kashe mutum zan iya wani abu ba ruwana da kowaye ma duk wanda ya shigo min gaba in ba zan iya aikata shi ba shi saboda ni ba na bukatan wani takura saboda ni ba takura ma kai ya me nake gani ke wanda waye wannan duk san wannan ba kai wannan fa baby na ne fa ya kai wani abun nan fa ni wannan da yake gani yar uwa ta ce ƙarwa ta ce ha ba malam baby na ne kina bin wannan dan tashan malam ya haka criminal ne ba wannan fa dan fashi da makami ne ko gwaran ma so ce titanin din shi wannan ba da Allah ka bari malam mu dan zo mu dan yi abun nan mana kai ka san menene zan dan je dan aikata wani abu ne dan karami me zaka aikata zan aikata wani wannan ba zaka aikata wannan a wani abu ne kai fa kai ka sani fa kai ka sani ba wani abu fa kawai dan riga ne zamu dan ja zan dan riga ba Allah na san ka batantirin mugun dan iska ne fa kai din nan ba na rantse da Allah ka ji na rantse ma wallahi abinda na kudurta he na yi wai ban gane amma urda ba wuce gida ba ban gane ta wuce ba na ce ta wuce din wallahi ban gane ta wuce ba kai ya ce ta wuce me kake so ka kudurta da kanwanta malam kawai kai abu fa ya riga ya faru wallahi kawai wallahi yanzu zaka kallon ka tana da juna biyu wallahi tana da